tuntun gome kene zar su gatim dara ga netim bi mu war kuma wari chan da su kara ga kurum so mu ta mata shi wa shi dum chin jafi kuskin gan she zar na bo mura da chafi so mun dara su mutun nufu so nga wul no tu sa wul bi tu zar su wul shi tu mashin da su foro mun sosai mashin da deliver mun na wul dum dinga da ba dum chin jafi kuskin gan wul shi tu gangan wari ti lap song ku baji so wul no tu der da lijirgi der da deliver tun mun du ya monda der tu dangan tu paga paga dum chin ta du ja kyan te meri wa shi da lijirgi lokacin da lijirgi ya man dum chin a turai sai nu fa ngum nalgan jirges ko zanje cha fu zar zaka dulgam lijirgi da mani sai jam tu kurum tun go bla kun tun banza wa shi dan ba ta man furgas kai ni baji lokacin da lijirgi ya tulidi so wul na tu dan kitin meri wa kuma da ambitin bin ga jibutun suka kap lershi da buru ku teken bil jirges kai umin shi baigi tong adin bile shi baigi won ashi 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 awlu bayi da jari ta kare ta mata jaru bai da mushi da shara gib jirges ti dare da tutu amma nufu a amsa hutu lokaci a lati tsongino sa limbile shi ya limbile shi da ya bata zarzuta mun shi amma nufu tun mura ta tsire domin ci a gibi jirgi to kowar da wani zarce laptin boka ci a cimar ci a gambar ne ci a sa zarce ci a turungin boka mun ci a shi nufuran ci a mutu gudi ci a birnin wasu mintin su kadai tsohon hutu ba furti ya ngashe su kadai ci a shaɗu kuma ci a wa gilbanza ci a na laya ci a fi mani ci a da zarce shallabuwa ta saura kusungun nan cafi kusungun na shi da cafi da shi mai da lifton tsawon zuba shi cin wani man ba su taman turai amma yawanci wasan cawo min tsawon zaran buni aina can yan gas kusungun gishi amma mun vermi forawa kusungun gishi zangoro mun vermi kusku foro wannan haro mun kunu bai da ta tije mun yana cacci gaba ta kusungun gishi ta man gaba ta gutku tsawon amma tsawon sai so mai kan takalla budi domin dalili gi har su ga mu zanga zar su mutu Yesu Kristi amma sunan dulgawon ka tafi gina ta dalla fora ga domin da kabrayo abu da bele mene ta mamma da kutson nufu tun mai rewa ta manga bele shi kiti shi da jigijiriyas ka tafi gina kuma da turai da tafi gina kade da mamman sirga Yesu dan gama turai su kara fur kusun gici dan kafi kara tson ta katku kusku wari ga rawai laptop musko zanjo to in kafi gina wata raka laku wutun ya ga tson in kyamu shi kara na da mun kene tun yan gas bi tson nufu vurin gaskiya an ga Yesu kuma alamin tiyani kadai